Shooter on the beat. Kai mai ganga ka bani da wata waka in zano zai matsala mai da mai nazari zai gano. Wannan waka kan mai uwa da wabi ne, amma idan ka sarfe da kai nake. Kuma na muje zuwa sara da sassaka gatarin ka kai ba kar ya sa ka yi kuskure ba ka yi auni ba. Komai za ka yi a rayuwa ka yi nazari domin kar ka yi abin da ba daidai ba. Hali jarin mutum ka auna ka gani, komai za ka yi a rayuwa ka yi duba. In ka yi rawa a yanzu ka burge wani, wata ran wani ai ba za ka burge ba. Shaidan ka ba za ya bani tsoro ba, zuba ni da kai muje ba zan su ba. Rayuwa ita dole ka ga sai dai haƙuri, shiga alkhairi domin ka yau dacewa. In har kai shiri yanzu to wata rana ka sani kanka dole ne ya yau dawowa. Ni dai na san ina da kyawun hali, kowa ya san halin gaba na yowa. A tun da burin kadi ka batan suna, mu zuba ni da kai a ga mai fasawa. Hakan ka kwari ba za ya cimma ruwa ba, hasken rana hannu ba zai kare ba. Allah shi ne ya bani tarin jama'a, mata da maza kowa masoya na ne. An sanna a bangaren waka sana'ata, har ma kwamidi a yanzu na zama wani. Kai kuma burin ka yau cikin al'umma, ifin na batu oto kariya ne. Allah na rike a koda yaushe ifin, ni dan ka na sani hali zane ne. Kowa ya san ina da kin hali, kuma gashi a yanzu ni fa na kai boli. Ifin ai na zamo katangar karfe, a dole a bar na kana sai ai haƙuri. Na rike Allahu na rike manzansa, shirin ka gari na kaga bai tasiri. Duk mai sanja da ni a dole ya bar ni, tuduna ya ozu maganin mai shari. Idan kai bakin ciki a san da ka gani, ka tuna wani aidani yake alfahari. Akan haka na yi godiya gun Allah, yana mini kariya ga mai mini illa. Rabi shi nufa da har ya sa aka sanni, a cikin wadda kaga dole ne alfahari. Ba zai yi na gyalo wanda ke so na ba, in ji in dauki wanda zai sani jiri. So kare da kake gure da zan so ka sani, a kaina wallaba ta yin tasiri. Domin ni rabbana shi ne ya tsaya min, kawakin hali gari ni ya zama jari. Sona zan rike masoyi babba, da zanabu wanda ke tunan sirri ba. Ina da masoya an tudun wada mata, har maza kowa dukansu na mini kauna. San ba su bidar ganin kuka a idona, alfahar nake da ku masoyana. Da kuma ta garaba na yi alkawari, komai tsanani muna a tare da juna. To in har ne abin da ba daidai ba, ku gyaran karku bar ni in shiga rana. A kai na karku dau zagar su magauta, hakan zai tambatar kuna kaunata. Karan bana shi ka kama zoman bana, wannan haka zancin yake kana sai kai duba. Shi da na halaga bai manta alkhairi, duk zafin sharri ba zai mutunci ba. Wanda ya bar ni dole ne in bar shi, domin duniyar gaba shi kadai ne ba. In dai ka na ba damuwa ka sani, wani na can so yake da ni yayi arba.